Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa yan uwa maza da mata. So ina mai farin cikin dawowanku gaba ɗaya zuwa wannan makaranta ta Galat Academy. So wannan makaranta Galat Academy ana yin abubuwa da yawa wanda yana da inganci kuma yana da amfani, kuma akwai sauƙi da kuma fahimta ma kowa da kowa. So in kai sabon zuwa ina matukar godiya. Ina so ka sani akan cewa nan wajen za ka koyi abubuwa da yawa, har abubuwan da ma ba a karantarwa a makaranta. Saboda makaranta yawanci za su ma sama ne, so nan kuma muna dalla ne. Na gode da zuwanka. In kuma dawowa kai, mun gode, muna fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sada zumunci ya taimaka mana baki daya. So kar na bata lokaci, yau magana da zamu yi akan algebra ne. Algebra made easy. So algebra wani bangare ne na mathematics wanda yana da matukar muhimmanci, kuma mutane suna yawan samun matsala da shi. Amma tun da yanzu ka zo nan, insha Allah duk matsalolinka da suke dangane da wannan abun insha Allah an warware masu. So a bangaren ciki darasin da zamu ɗauka, muna ɗaukan bangaren solving linear equation. Akai zamu yi focusing kenan, wato balancing method. So balancing method, in ka ji balance ana nufin abu wato daidaita abubuwa kenan, kamar su zama daidai. To abin da ake nufi da balancing method duk dai zamu yi bayani da a gaba. Bana so da video ɗaya tsaye ne, amma dai in an zo wajen bayanin zamu. To ga definition na algebra. In an ci algebra ana nufin abubuwa ne wanda misali algebra is a way whereby letters are represented on non-numbers. Kawai duk sanda kaga aka ce ma a wannan algebra, abin da ake nufi za ga a tambayan da zama ta abin anan ina rubuta shi da turanci, saboda idan maybe aka zo jarabawa ko wani abin turanci na tambaye su, dole ne ka san definition din da bayanin kuma ka san shi a turanci. Kuma bayanin da duk zamu yi a cikin Hausa. Abin da ake nufi, inda kaga akwai letter, wato akwai wani abin nan harafi ko wani abin nan a cikin abu, ana nufin shine abin nan tambayar algebra ce. So nan kuma muna linear equation. Linear equation kuma abin da yake abin nan magana kan linear equation, ana nufin duk sanda unknown naka, wato letter kenan na cikin abin nan naka. Duk sanda muka ce unknown muna nufin letter wanda baka san shi me yake abin nan ba, shi zaka nema kenan. To letter idan ya zo, misali ka zo ka ga letter amma kuma yana da power, wato abin da letter ke dauke da shi a sama kenan. In power nashi, highest power nashi 1, wato letter a cikin letotin ba lallai sai irin wannan ko guda daya ba, amma letotin da yawa ne a cikin abin nan naka. In dai wanda yake da highest power, wato wanda yafi power, wanda yafi daukan abu a sama, in highest power 1 ne, to ka sani kana dealing da linear algebra. Ga misali kamar nan wanda aka ce 2x plus 3 equals to 7. Ina so ku sani a wannan bangaren ba wai karatu kawai zamu dinga haka, zamu yi karatu kuma zamu zo mu yi lissafin tare. Ina da dan notebook na wanda zamu dan ɗau tambaya ɗaya biyu hakan nan mu je mu solve shi tare. Amma ina so da ku dan gane bayanin abun nan dai a rubuce, bayan mun zo lokacin da za yi wancan abun za ku gane. So nan sai aka ce the secret that they don't teach you in school. Wannan ina dan rubuce nan ne saboda ko da misali bidiyon baka gamsu da shi ba, in ka zo kana karanta rubutun za ka gane shi, an yi shi dalla. To madalla, yanzu muna focusing a balance method. For example, mutane da yawa ba su san me ake nufi da balance method. Balance kawai abin da nake nufi shine kamar daidaita abu. Kamar idan aka ce ka yi balancing abu, ka tabbata abin da yake nan daidai da nan ne. To kamar misali akwai equality sign, wato alama ta nuna daidai kenan ko. So abin da ake nufi duk abin da yake left hand side, wato hannun hagunka, ka tabbata ka daidaita shi da hannun dama. In ka ƙara abu a hannun hagu ka ƙara hannun dama, in ka ƙara hannun hagu ka ƙara hannun dama, in ka rage hannun hagu ka rage hannun dama. Haka dai abin yake tafiya. So shine abin da ake nufi da wannan bangaren. Sai nan kuma ana nufin real life application. Wato real life application, mutane da yawa suna ta tambayoyi akan cewa me yasa ake mathematics, me yasa wannan aina zamu amfani da shi a ayyukan mu yau da gobe da kullum. To anan zamu dan ma bayani. Yanzu ga misali inda za ka yi amfani da algebra a rayuwarka ta yau da gobe. Yanzu misali ka je siyan abu ne, misali ka yi amfani da naira ka je ka siya littattafai guda 2 misali da suka bada nan, sannan kuma ka ƙara da ba da 300, sai aka zo aka ce ai a shagon nan gaba ɗaya kuɗin da kashe naira 700 ne. To sai a zo a ce to nawa ka siya littafin. To shine algebra zai baka daman yadda za ka solve shi. Sai za ka yi 2x kenan, wato unknown kenan, baka san kuɗin littafin ba. Kaga sai ka yi 2x saboda littafin guda 2 ka siya, equals to plus 300, da kuma ka amfani da 300 ka siya wani abu ko wani abu daban da ba littafin ba. Kaga ce equals to 700. To daga nan idan ka solve wannan zai baka daman sanin kowane littafin nawa yake. Ka fahimta? Shine dai a takaice. Yanzu ba tare da bata lokaci za mu ɗau example guda ɗaya mu je mu solve shi. In mun solve shi guda 2 dai, in mun solve su sai mu
abin nan sai mu ba ku bidiyon sai ku je ku duba da kanku. So farkon tambaya aka ce x plus 5 equals to 9, gashi nan duk na solve shi nan, amma dai duk dai zan ba ku abin nan. X plus 5 equals to 9. To yanzu za mu je mu rubuta. Nan aka ce farkon tambaya aka ce x plus 5 equals to 9, wato in an tara x da 5 da 5 aka ce an samu tara, to sai aka ce to x din nawa ce. To shine abin da zaka yi, sai ka kawai abin da zaka yi abu ne mai sauki. Zaka tunda x ake nema, to sai ka nema duk abin da ke tare da x ka kawar da shi. To shine zamu cire 5 nan daga nan gefen, an cire 5 a gefen nan. To saboda muna balancing method, duk abin da kai a gefen nan sai kai a gefen nan saboda ka daidaita shi. Da mun cire 5 nan sai nan mu cire 5. To nan kaga x, kaga 5 an cire 5 nan zai zama 0 kenan. Is equal to 9 an cire 5 nan zai zama 4. Nan kana da x equals to what? 4. Kaga a sauƙaƙe ka gama komai naka, haka dai abin da ke nufi, wato kenan wannan naka anan 4. To sai tambaya ta biyu kuma da zamu solve, wacce aka ce na je 5x equals to 10 ne, something like this there. Kaman 5x equals to 10, wato in an ninka wani abu da ba a sani ba so 5 aka ce answer ta zo 10, to nawa ne abu? To abin da kawai zaka yi anan, zaka yi dividing ne. Akwai ina je lecture da zan a next topic na, zan ba ku dalilin haka a next video da zan yi abin nan. Wannan bidiyon dai ba na so ya tsaye ne, shi yasa haka ta zaka yi tunda nan ka yi dividing ka rage wannan by 5 kuma ka yi dividing by 5, wannan da wannan za su tafi, sai nan ka zo ka ce to nawa 5 za ta shiga 10, haka za ta shiga so 2, to kaga an san ka 2 ce. To nan sai mu koma asalin bidiyon inda zan abin nan naku, saboda na ga bidiyon ya dan fara tsaye ne, kuma dai ga dan rubuce-rubucen wanda idan ka zo na kai kadai za ka zo na ka gane ka fahimta, ka ga bidiyon daga farko har karshe dai ga nan bidiyon duk abubuwan da aka yi da wanda ba a yin ba. Akwai dama ina dan bada examples ne guda 1-2 hakan nan, sannan kuma ina dan bada dan assignment da class work da kuma duk wanda ban solve ba saboda lokaci da abun. To kafin mu tafi dai ga abin da nake so ka fahimta, shi wato algebra dai ba wai magic bane, sannan kuma kokarin da ake a wannan darasi da muka yi kawai balance ne, daidaita abu ne. Sannan duk abin da kai a hannun hagu kai shi a hannun dama, in kai fixing left hand side kai fixing right hand side. Sannan kuma idan ka fahimci wannan idea da wannan formula da muka yi amfani da ita nan, to ba za ka samu matsala da wannan abun ba insha Allah ta'ala. Ba mu taimaka, Allah taimaka mana, Allah taimaka mana baki da madalla. Na gode, sai na ga muku, to kar ku manta ku yi like, subscribe, follow da kuma share, sannan ku samu comment section. So ga dan assignment dai kafin a tafi dai ina dan bada assignment duk video na, to na gode madalla, Allah sa